kaga na kammala zo ni aikin alabashi ai kaga awa ɗaya ne kawai da kamun sai ka tafi so ba damuwa ya ai na san ni zaka ma wannan alfarman na sani shikenan kai ka ji ruwan ba Allah ya gani wallahi Allah gare ni kuma la duba ni fa gaskiya ba zan tsaya zaman jira ba domin gaskiya in dai minti biyar ta kara bai kawo batirin nan ba gaskiya tafiya zan yi saboda ina da aiki masu matuƙar muhimmanci da na baro. Bari dan ƙara haƙuri. Bari mu ƙara jira mu gani minti biyar amma mun yi da wajiya ina da aikin allo da na baro daga Abuja a wata za mu ɗauki aikin shi nan da ya matsa mana shi ya tura mana kuɗin jirgin da na dawo amma kuma da a ce ya san bai riga ya kammala aikin ba aikin ga bai kamata a cikin kira ko ba haka ba gaskiya zan ba shi minti biyar in dai har bai dawo ba domin Allah tafiya zan yi saboda gaskiya ba zan iya barin wannan aikin ba ya fi wannan muhimmanci a wajena gaskiya. maganar me na ji kuna yi ne a dama magana muke yi akan shi har yanzu bai kawo wannan ba gaskiya in dai har ya ƙara minti da bai kawo ba nake cikin ta gaskiya tafiya zan yi na riga na gaya ma na ce ma akwai aikin zan je yi ne ka kai kuma uwan me kake wani daga bin mai kake tun kan abu aikin zaka gajiyar da kanka ku dole sai kun dora mun fare dalla shi ya ce kai kuma ka zo na kana yana tsagale tare kan ita abinci ba kuma aikin ba tumar uban ma abinci kai dalla wallan ka take ba mutane gudi sai na ji kana cewa zaka ta yi a gaskiya ta ai mun da kai sai da muke da kai nake cewa ga lokacin da zan zo wannan aiki ko gaskiya ba tun daga can yanzu aikin alinuhun ne yana muhimmanci aikin alinuhu to amma da ka san ai ba mun ta mafari ko domin Allah gaskiya director kai ka riga ka sani
ba zan iya barin aikin allo akan wani aikin ba. Kai ma dan ka matsa min ne gaskiya yasa na so. Ba a manta mafari, butuli shi ke manta mafari. Na gani, amma kafin Darakta kai na Adamu yake. Ai shiru kai banza da ni. Ina Adamu yake? yana gidan uwarka.